Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. A makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne. Makarantar mu ce. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. A makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. A makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya, neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne. Makarantar mu ce, makarantar mu soyayya rayuwa, makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye. Ya kamata a ce wallahi na samu din malamin. Wai kanin baka yi asabar din malam ba? Wallahi ban yi shi ba. Ma ka san ko kura. Na san malamin bai da mutunci. Kai. Dole zai kokari ne shi. Na tunanin kai shi ne dan arantan da wannan time wannan da samu din wallahi. Gaskiya ni na shi amma dai na su mutum kuma shine ai. Wai haka ya submitin da shi? Ni na su mutum. Kaga ma ina mamanta. Yau kai submitin da shi? Ya su dinga ma duka ba wuce 20 minutes ba da su mutum. Allah ga shi bai da mutunci ina ganin ko ya kai shi ma da waya an shi. Allah gaskiya na amma kana ganin wai gobe na asate in wani hannu ce ta abin da shigo. Suna ta shige ta ba. Wai sai bace ta shiga ciki sai bace. Oke to ya kamata a ce mun tashi masa. Ka gane. Ka gane sai ku ja. Abik ne shi. Gane yana da matsala. Kuma ka bani da shi gane. Bara ya saboda ba na so ya na ka bani sai ba. Gaskiya ne da ba shi wani sai mu ji da shi. Makarantar mu ce.
makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zama na tsaye a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya neman ilimin kimiyya cikin makarantar mu makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu na gode ina son littafin wallahi makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ake ta da zama na tsaye a makarantar mu kwai soyayya na kwai jayayya neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne makarantar mu ce makarantar mu soyayya makarantar mu ake ta da zaune tsaye washe kawai zai gane kuma wanda bai san abin da ake nufi ba haka ake soya ka zo ka lallake ma yarinya haka ake soya ok ni za ka ce ma hakuci ko ni za ka ce ma hakuci ba ka san ko ni waye ba ko zan baka mamaki na domin sai ka ga abin da za a yi na rantsa Allah ba dai ni ake cewa ma hakuci ba ko ba shi kawai za ka gane ko ni waye za ka gane ko ni waye Allah sai bayani da shin wai wannan ga dan gidan uban waye dan gidan tsohon ciyaman ni na wata tunani ma wata gwamnati ko dan wani can president haka ko wani commissioner of police dan gidan tsohon ciyaman ma ya sai yana gaya mana babu daɗi amma kawai ka bashi za mu yi magani am telling you nake gaya maka zo mu je kawai haka da ya sani ba ko zai sani domin zai san haƙƙin kansa ba daɗi na rantsa Allah za mu yi maganin Allah ina gaya ya kamata ka yi maganin shi sabida ake sarwa da yan makaranta su rena mu wallahi ba shi kawai abin da nake gani kawai amma mu je kawai zai gane kuma Allah in yi ma bayani ai ya makarantar mu ce makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya da kwai See baby. Lafiya ne da Allah kana ta damu na kuma wanda kake biya bashi. Lafiya. Me yasa fiya kai ya kamata a cikin sai a kin saurare ni tun azu nake ta kiran kin banza da ni. In saurare ka kai wa da zan saurare ka. Da Allah gafara ni bana ma da lokacin. Zi baby da zi. makarantar mu ce na'am yake son wani abu ne a gaskiya tun makarantar nan ban ga soyayya kamar irin ta Nasiru da Habibta saboda soyayya su tana matuƙar burge gaskiya ni ma haka nake gani kuma makarantar nan ba wanda ya kai soyayya amma kin san wani abu sai dai ga yana takura musu sosai waye kenan Sadiq mana okay dan gidan tsohon ciyaman ko mana amma kai ki bashi za mu yi maganin shi kawai mu karasa class
makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne ake ta da zaune tsaye makarantar mu sai ba ya kake makarantar mu ce dai kawai an tashi tare makarantar mu soyayya rayuwa makarantar mu ne okay wai sare ake sa ai sarki bai su a zauna to Allah ya sa dai baka tankare shi a ya zai tanka mishi ake sa hankalin ba guda ba hawa sai yasa nake ƙara son ka habibi na shi yasa ni ma nake ƙara son ki mai da sai ba radda na kai ni ya kuwa rakta okay to tun da rakta ne an ce ga ba mu daga mu je an rika yi makarantar mu ce Nasiru makarantar mu soyayya rayuwa kamar ba ci makarantar da kake Nasiru ba na sa haka ka iya bakin ka fa dan ka ta da wani yaren kana wani takama ka kula fa nasu ne fa sa diga abba baya wala wancan banzan da kika nasu da diga fa ba na kyale shi wancan sai kira nasu kyale shi maza nas your mama thank you man I'm going there nas thank you diga nas diga وعليكم السلام ورحمة الله. ina wani sana ji kai ka ana مسوي لي يعني يسوي وانا بقى a ajin mu اوكي ما كنا بني get out get out my friend I said get out Lucy ya so have a seat sit thinking mana have a seat Lucy manyan gari da yarinya ya sori sit thinking mai magana da ina kunna bari a ka miki drinks kike da no ai baiwa ai manya ba Lucy Hafiz sai ba ya makaranta ya kwana biyu isan ke ku yaren ci shi sa ba da school ne na ganin nake injin ina alfahari da ke ma ina alfahari isora so kada da yin abin tuna da ta school gaskiya da sai ba na dade ina so sai ba kuke san ina son ki what Nia Musaba maka go Allah tare da musaba maka ko an musa ka wannan guda kenan wallahi ko mun da kake so a makarantar nan an tare ba za su so makarantar Naseba da zaune tsaye a makarantar mu kwai soyayya da kwai jayayya neman ilimin kimiyya duk cikin makarantar mu ne makarantar mu ce